to na hakuri abokina ni yanzu ma kayan sallah ma abokina ba hurumin ku bane ba samari hurumin iyaye ne amma yanzu kaje ni yanzu da Allah a tai da ni Saudiya can aka ni Saudiya inda ba su ganna in bar Libya aka ni Saudiya can in koma ni na tafi ba komai abokina abin ya yi ba hakuri ni lokacin ina ba ka hakuri abokina to abokina ba komai za a shi amma ka ce musu dan Allah su daina yin bizu wanda suke wannan bizu wata ta turo abokina ba ni ita wace ta ala abokina ga sa aiwa ke ina ba shi bane wanda kike ne ba kin yi ni ga dan soyayya bayana yayi tafi wannan ai mi ke al'izza wata shadda kike al'izza ta hito wace irin kala ce turo mai an gani wace irin kala ce kike so al'izza ana ba da bashi to ki dauki lamba ta 00 buyi uku zaki sa 56 wannan kodiki ta ce ki doka ki ce suna na zaki rubuta da fata ya mutu zan tura miki kuɗi ba da wake shi amma da Allah daga wannan da Allah da ke kare kirawo ne ki dai kira wani haka da kin abun ne ya aiki mi ga dan soyayya kullum mutane suna tuwa riga birkice ne ni kuma ba sai ina sata ba kuma ƴan mata ne kawai so ne kayan sallah yanzu haka ma aboki na wani likitan masoya shuru ma shi ba labari ma ya bar gari ma shine sulba shi ma masoya auta MG bai duka ya bar gari